fito ku katin zaɓe domin ku zaɓi injiniya sanata Rabi Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya da kuma karimin gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf. Abba Kabir Yusuf, go again. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Rabi Suleiman Zazzanabul, taimakin sakatare na mazaɓar Sharaɗa, ƙungiyar NNPP. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu mai girma gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf, balaraban gwamna, adalin gwamna, karimin gwamna, wanda su kansu 'yan adawa sun yarda cewar gwamna ne mai jin kai, mai tausayin talakawa, mai kuma jin koken al'ummar jihar Kano. Alhamdulillahi, irin nasarorin da muka samu a jihar Kano shaida ne, kowa ya gani, ya ga irin ayyukan da mai girma gwamna yake yi, kama daga gina sababbin tituna cikin birni da karkara, da sabunta wasu manya-manyan tituna na cikin ƙwaryar birnin jihar Kano, da manyan gadoji da yake yi ta ɗan agundi da kuma tal'udu, da kuma gina asibitoci a harkar lafiya, wanda kwanaki na ga an presenting wasu akalla ba kasar ba ya gyara, ya daga darajar asibitoci kusan guda 200. Wannan ba karamin nasara ba ce, wadda duk local government ɗin da ka shiga sai kaga aiki mai girma gwamna. Ba don komai saboda irin nasara da kuma ci gaban da muka samu a cikin wannan gwamnati ta mai albarka. Babu abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. Hakika abin da muka tallata to mun fara biyan al'umma, ba don komai saboda irin hidimar da mai girma gwamna yake yi wa al'ummar jihar Kano, wanda kamar yadda na faɗa a baya, jama'a za su yi da ni, kuma shaida ne irin karamci ne mai girma gwamna, da kuma irin yadda yake mutunta ɗan adam, yadda ya ɗauki kansa a matsayin shine bawa, mu ne kamar shugabanni, kamar shine bawa, shine nauyin yake a kansa, wanda alhamdulillahi da irin wannan da kuma aikace-aikacen da yake, Kano ta ɗauki saiti. Duk inda ka je, musamman a harkar kwacen waya ɗin nan da faɗan daba, da girma gwamna ya taka muhimmiyar rawa gurin dakile su, sanya fitilu a kan titi na ƙwaryar birnin Kano da duk local government 44, ba don komai saboda shi haske da kake gani yana dakile mugayen laifuka, saboda shi dama mugu a koda yaushe yana sanya ga cewar ya samu duhu inda zai samu dama ya cutar da al'umma. To mai girma gwamna sai kalli wannan, ya sanya mana fitilu street light, kuma sola wadda take aiki da zarar yamma ta yi za ta kunnu har zuwa wayewar gari. Kuma in ka kalli Kano za ka cewar ta canza al'amura. Za ka iya kasuwar kama, idan da za mu misali a ce muna kasuwanci har karfe 10, karfe 3 na dare, al'ummar jihar Kano za su iya, ba don komai saboda akwai haske, akwai security, akwai aminci a jihar Kano. Daga ƙarshe ina kira ga al'ummar jihar Kano, birni da ƙauye, da ku fito ku ƙara zaɓar injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan Kano a 2027, domin ya ci gaba da waɗannan kyawawan ayyukan da yake yi, wanda alhamdulillahi duniya ta shaida ya samu karramawa daga ta fuskoki daban, harkar shugabanci, harkar gudanarwa, harkar komai da komai. Mai girma gwamna ya samu waɗannan kyaututtukan, ba don komai saboda irin ayyukan da mai girma gwamna yake gabatarwa. Muna kira da al'umma da ku fito ku je ku yi katin zaɓe, domin katin zaɓe yana da matuƙar muhimmanci. Wannan shine na farko da mutum zai fara a rayuwarsa. Za ga cewar kana son abu, amma in baka da katin zaɓe ba za ka yi zaɓe ba. Ya ku al'ummar jihar Kano da ma ƙasa ta Najeriya, ku fito ku yi katin zaɓe domin ku zaɓi injiniya sanata Rabi Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, da kuma karimin gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf. Abba Kabir Yusuf, go again. Sunana Rabi Suleiman Reasonable, nake muku fata alheri.